wayafi wani daba a fim tsakanin abale tijjani asase. A yau za mu tsefe mu tantance wanda ya fi wani daba a cikinsu. Bari mu fara da abale. Abale, bismillah. Aka ce kuwa ne. Gaskiya ne abale, wannan dabar da kai ta yi kyau, amma me ina so ka dan sake gwada min ta dan fa haka. Idan kika sake irin wannan gangancin sai na miƙa wa ƙasa ajiyarki. Ware! Gaskiya ne abale, wannan daban ma ta yi kyau sosai. Ina zuwa zan dawo kanka, na baka maki 75. Yawwa tijjani asase, kaga dai yanda abale ya dabarsa. Ina son kamun wacce tafi tasa kyau. Bismillah. Tun da kake a gidan nan ka taba ganin ana sayar magani a gidan nan? Ko tun da kake a gidan nan ka taba ganin ko ɗan zanda ya zo karɓar return a gidan? Gaskiya ne tijjani asase, wannan dabar da kai ta yi, amma me ina so ka sake gwada min ta dan faka na tabbatar da ba bogi bane, ba loki ka kwasa ba. Bismillah. Ta fi ni sanin sa ne? Za ka gaya umar ba daban na san umar ba zai iya shigo a gidan nan ne? In ban san shi ba ya isa shigo gidan nan? Ko kai za ka koya min sanin umar ne? Kai me baka sani na gidan nan ba? Ai ni ma da ba shi bane ba zan. Gaskiya ne tijjani asase, wannan dabar da kai ma ta yi kyau sosai. Kai ma na baka maki 75. Kaga kun yi diro kenan. Masu kallo da sauraron mu, ku zan ba alƙalanci wa ya fi wani daba tsakanin tijjani asase abale. Mu haɗu da ku a comment section. Amma kafin wannan lokacin, idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararra domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Masarauta TV ta kuci.